Turƙash. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai sauraro barkanmu da sake saduwa da kai a cikin wannan gida namu mai albarka na Hausa Smart TV. A yau ne 14 ga watan Yuli shekara ta 2025 muka tashi da wani mummunan labari na mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari. Wanda a cikin wannan bidiyon za mu ji yadda wasu matasa suke ta faman alhini, wasu kuma suke ta farin ciki da mutuwar wannan shugaba namu Janar Muhammadu Buhari. Kowa dai ya san waye Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa ne na Najeriya wanda ya mulki Najeriya har sau uku a tarihin Najeriya. Ya mulki Najeriya a mulkin soja kuma ya mulke ta a mulkin farar hula. Sai dai kuma gashi yau Allah Ubangiji ya kira shi zuwa ga makwancin shi na asali. Ma'ana dai Janar Muhammadu Buhari Allah ya yi masa rasuwa a wannan rana ta Lahadi 13 ga watan Yuli a shekara ta 2025. A cikin wannan bidiyon za mu ji yadda wasu suke ta murna, suke ta farin ciki, ko me isa hakan suke murna suke farin ciki, duk za mu ji daga bakinsu. A cikin wannan bidiyon na jiyo wasu alhini suke, wasu kuma farin ciki suke, kamar yadda za ku ji daga bayana. Wasu suna ta ibace-ibace, wasu kuma suna ta gaɗa ganguna, suna farin ciki da rasuwar shi wannan shugaba namu Janar Muhammadu Buhari. Ko me isa haka? To shin kai mai sauraro kana farin ciki da rasuwar wannan shugaba namu Janar Muhammadu Buhari? In kana farin ciki ka rubuta mana a comment section, in kuma kana baƙin cikin hakan kai ma ka rubuta mana a comment section. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya ji ƙansa, ya rahamanta masa, ya sa aljanna ce ta kyakkyawar ƙarshe a gare shi. Shi dai wannan shugaba an haife shi a garin Daura, garin da ke Katsina, kuma an haife shi 17 ga watan Disamba a shekara ta 1994. Kuma wannan shugaba namu asalin jarumi ne kuma gwarzo ne, jajirtacce, wanda ya tsaya har sai da Najeriya ta sami 'yanci. Ya samu nasarori da dama wanda duk za mu ji su a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Wanda ya shiga aikin soja tun daga matakin cadet na makarantar su har ya kai matsayin general, har ya kai matsayin da ya mulki Najeriya. Daga nan ne fa Allah ya ɗaukaka shi, Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi da muƙamai daban-daban, har ta kai ga shugaban ƙasa Janar Abacha ya zaɓe shi a matsayin kwamanda na yaƙin Biafra. Kuma shi ne shugaban soji na farko wanda ya jagoranci yaƙin Biafra. Kuma an samu nasarori da dama a ciki.